mun ce sai annabi, mun aminta da annabi, mun shaku da annabi, muka ce sai annabi mu dai sai annabi. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Mun ce sai annabi, duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Mun ce sai annabi, duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Mun ce sai annabi, duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Amsa kafin tambaya na nufin an samu abun faɗi. Kamu da baitin sayyidul kauni wanda muke yi wa maulidi. Babu dabara babu karfi sai da Allah wahidi. Ga baitoci ga kiɗi, linzamin so ne a bakinmu mai girki baya sidi. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Ya alwahidu kai salati ga wanda ya haskaka duniya. Al'arabiyun al-Quraishiyun mai gidan su Juwairiya. Sa ahalinsa ka sa sahabbansa sun cika kowace nahiya. Ashe gishiri shi ne miya, wanda ya bi su ya ba su girman su tabbas an masa tarbiya. Mun ce sai annabi, Fadima aya ce ta Allah ku je masana su gaya muku. Na rantse kowa ya kyale azimatu shi ya shiga uku. Fadima tabbas Fadima ce sadiqa yar sadiku. Dama me na fada muku, ai ita kyauta ce zuwa da hatin daga Allah khaliku. Mun ce sai annabi, duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Allah ma ya san ina son ka soyayyar da ta girmama. Amma kafin nan salamun alaika inai maka sallama. Ni ne ba na kasa rarrabe da su da anjima. Kallo ya koma sama, annabi baitoci muke so mu yi maka mai raba gardama. Mun ce sai annabi, duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Ya kyautar Allah na biyun nubuwati nai maka sallama. Ya mai girma ya isasshe da kai nake abban Fadima. Mai bayi da Ubangiji shugaban da yake raba gardama. Annabi kai mana kakuma, mu fa da kai muka shaku ba ma fahimtar mai mana tsangwama. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Kai ɗaya gayya mai gidan sayyadi Ali ka cika duniya. Mai rahama kai ne amincin abika a zauna lafiya. Ai kuwa ka fi gaban a gane ka duk tsananin iya tambaya. Kyan tafiya a yi waiwaya, yara kimsi sayyadil kaunu ga baitin mu da kafiya. Ya manzan Allah ta farkin rabauta sirrin ɗaukaka. Kai na daban ne suratul hubbu komai Allah ya maka. Ya sirrin Allah kaɗan dubi soyayyar da nake maka. Khadija ce ke baituka, ɗaha a huta lafiya ni da kai na fake ka san haka. Mun ce sai annabi, duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Sallallahu alaika ya annabi da kulle na wuni. Sannu da sauka mai rabon gafara na zuwa da damini. Ko a mafarki ne ka zo min na ganka ma'aiki na sani. Annabi ka amsa mini, ni kaunar ka nake bukata habibu halin ninka mini. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Ina gane san ka ne arziki ya manzan rama. Babu siyar da ta kai kiyayyar ka ni dai ne maka sallama. Amsawar ka nake bukata ya baban Fatima. Ka wuce ai maka gardama, kai ne mai kyauta nan take kuma da anjima. Mun ce sai annabi, ya ramar farko da karshe uban ɗakin su Abubakar. Ga kaɗaɗɗen jarumi shugaba mai sayyidina Umar. Mai Usman kuma mai Ali masu yakin gaske a ran Badar. Mai ceto yau malashar, garkuwa ne Abdurrahman na sarkin yaƙi mai shir. Mun ce sai annabi, duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Sannu da sauka mai gidan annabawa da hada kai nake. Ka wuce sakamako bashirin nasiru ma'aiki ya kake. Ba masanin Allahu sai kai habibullahi daban kake. Duk wani gurbi ka cike, al'amari in babu kai babu mu a cikin sa fita muke. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Annabi baban Fadima ni ina matukar gode maka. Duk daɗi kuma duk wuya ya zamo tilas ne ba maka. Ya manzan Allah ina son ka na haka min shaidar haka. Dan hasken da ya haskaka, kai ne wanda ya haska duk duniya ba wanda ya cin maka. Mun ce sai annabi, Mai girma namiji
tausayi annabin Allah da isa yake, ga haƙuri ga kyautata wai don maganar hali yake, ba zalunci don har yana aina daban yake, mai afuwa hakanan yake, baya korar mai bukata ma'aiki bayarwa yake. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Shine wanda Ubangiji na ya zaɓa har ya ba masa, shine mai kyauta da aljanna Allah ya yarje masa, sannan shine zai ceton halitta ranar fallasa, Allah ne ya tsaya masa, manzon Allah ya zamo dole ni ma in gode masa. Mun ce sai annabi. Annabi na gaishe ka na gaida kai na gara ba maka, ya maulana sayyidul kauni ga roƙon da nake maka, soyayyar ka nake bukata gara min ta wuce haka, na roƙa a yi min haka, annabi suna na Kabiru ka yarda na dinga yaba maka. Mun ce sai annabi. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Annabi ni ma kai na zaba sarama nai ka faɗi nake, soyayyar ka zuciya shugaba kullum da duwa take, ni na zabi da kanka ne na ji ma kai din da isa take, Amadu kai sarki kake, sallallahu alaihi mai martaba ko yaushe faɗa muke. Ya Mahdi abin yabawa salamu alaika mu da siru, kai ke yaye bakin ciki sai ya nisa kalaini mu bashiru, zababben Allah ina son ka kai ne awwalu akiru, babu kamar kai zakiru, to manzon Allah ka dube ni ya madahuru mu dahiru. Tauraron zira bayyanar ka samun yancin duniya, hasken Allah kai gwani ne fadan kuwa komai ka iya, ya takwabin Allah kwarai son ka shi ne samun lafiya, ka tambayi kafiya, farhama mai bege masoyin ka bai coci na biya. Mun ce sai annabi. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Kai ku tsaya in gaida sayyidina sanadin aikin haji, kogin albarka abul Fadima sirri na Ubangiji, mai kyautar rama ma'aiki a yarda yi mana agaji, alfahari na Ubangiji, annabi mu dai ɗalibai ne a samu cikin babban aji. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Baba abin da muke faɗi banda kai dan kai ɗin kamana, ya mabuban lagadarar mu kai ne mu mun dangana, kai kai umarni da ƙaunar ka dan karatun na tuna, mun roƙa a daɗa mana, tabbas mu kai ne masoyin mu dan kai rabu yake mana. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Ba shakka ni dai na godiya gun Allah gadu, wanda ya zaɓe ni ya sa ni cikin al'ummar nasu, sannan ya yi mini zuciyata da soyayyarsa mu bashiru, baban Fadima Zakiru, suna na shi ne Rukayya ina gaishe ka mutansu. Salamun layi alaika ya shugaba na zo gaida ka ne, ai ceton bayi kwarai shugaba wannan aikin ka ne, sannan wanda ya samu kaunar ka ba shakka ya intu ne, annabi ni kai nawa ne, ko da za a yi min su'ali fa tabbas zan nuna ka ne. Mun ce sai annabi. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Ga rahmat duka talikai da alfarin Ummul Hasan, bai saka babu ta zam akwai shugaba ka zarce ma hakan, Maulana tabbas ina so ka na saka amsa na'am, ya ramar alam, annabi dan ni kai na zaba ka yarda yi maka bai kika. Mun aminta da baban Fadima. Annabi ba shakka ina so ka ni ne ke maka magiya, tutuni mun gane fa mu lahira ta fi mana duniya, sannan wannan gaisuwar ta tawale tun daga zawiya, ga ansar mai tambaya Salisu suna na halifa na sarkin yaƙi na biya. Mun ce sai annabi. Annabi kai ne Nasirul Haqqi, kai ka kasa kuma ka tsare, munzali kai ne garkuwan kauri duk wani sharri ka tare, halayyar ka fa tafi karfin a kushe Allah ya tsare, wanda ya bar ka fa ya bare, annabi kai daban da bayi gaba ɗaya baka kuskure. Mun ce sai annabi. Duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Sannan amintacce a domin ka ne Allah ke gafara, duk maganan da kake ta Allah ce kai baka kirkira, kai ne wanda yake hukunci idan masana suka gagara, Ahmadu wanda ake jira, takawar ka lafiya al'aminu mu yi maka tambura.
mana. mu mun ce sai annabi. Ni ma na zo ne na ce assalamu ala al-Mustafa. Taskar tsira sai yadil alami na ba zan iya banka ba. Na zaɓe ka abin yabo na a ya baban Zainaba. Maulana mai martaba. Mu dai soyayya muke ma a dashen baiti mun zuba. mu mun ce sai annabi. duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Ya manzan Allah shugaba na gaske abin son mai duka. Angon Aisha mai gidan Hafsa ni labbai ka na maka. Dan gyallin boshin Batula ka karbi yaban da nake maka. Yarda na ganka kamar haka. Ya ta wayar duniya har ya jesa cikin birnin Makka. duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. Madina gari ne wanda babu kamar shi a fadin duniya. Allah ban dama in je duka baitoti na in biya. Sannan ai min arziki in ta yin hidima ba gajiya. Ga angon na Juwairiya, baban sayyada ne Mubarak Habibu ka huta lafiya. mu mun ce sai annabi. ni ma ne maka sallama assalamu alaika mujahidu. sallallahu alaika khairul wara mahmudu masjidu. bayan kai barin na dawa ya je ya ga Allah washidu. yi gudu mai sa ai gudu. mu mun zabi yabanka dan babu wanda ya kai ka Muhammadu. mu mun ce sai annabi. duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban talibai annabin da ya aiki mala'ika. mu nasarar mu farin cikin namu kai ne mun gode maka. kai ne rahmatin lil alamin ilahu ya ce maka. mu dai za mu yaba maka har abada ba za mu daina bada ka yarda da mu duka. duk daɗi kuma duk wuya mun aminta da baban Fadima. ka tabbas dan maula yake. kai ne wanda ilahu ke jinjina maka wannan na rike. wanda yake cewa kyale ka tabbas marar rabo yake. mu kaunar ka muka rike. yaran nan ne Sabiu mai salati da kai nake. annabi ne badar tamam ko ina yake shi na daban yake. kai in tina maka ko a ranar zuwansa duhu haske yake. za mu takaita ne a nan tun da sabon namu isa yake. ruwan so ya zuba mun jike. idan halara ta yi girgiza hadiman ciki ƙara shiri suke.